إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا بالجرى ففي تألق به خلف سرى مثاله من أبي لهب والبعد للتوفيق في هذا ذهب أي من رأى تألقا به اتبر إمكانه الأصلي مع قدع النظر عن غيره ومن نفاه راء تألق العلم به امتناء. الحمد لله. Allah ya ce wansuf li kulli ma siwal hayati ta'alluqa, ka danganta ta'alluqan rataya li kulli ma siwal hayati ga dukkan sifofin ubangiji wanda suka wanici alhayatu. Alhayati ita ce kadai ta ta'alluki da komai, ba za ka sa ta ta'alluki da komai ba, amma duk sauran sifofin da ba ita ba to nan suna da ta'alluki, ko ce akwai wanda ta rataye da shi, ko ce akwai wanda ta rataye da shi. wadda ta alhayati ita ce ainihin zati, amma su kudura da irada da ilmu da sam'u da basaru wannan kowane yana da abin da ya rataye da shi. ya ce ka danganta rataya ga dukkan wata siffa amma banda hayatu. sai ce wa sharhuhu sayati, amma sharhi da yin bayani filla-filla zai zo. to shine sai ya ce wato wanda shi suke kira unsur tashwik a wajen usulubi ko manhaji na malami, sai zama yana da hanyar da zai dinga jawo hankalinka ka dinga bin sa wajen karatu. sai ce sayati insha Allah. to kaga ba za ka kosa ba, sai ka ga yaushe za a ga abin da yake so ya faɗa maka anakin sa unsur tashwik. wa kullu mumkinin ta'allaqar bihi iradatun wa qudratun fantabihi. kullu mumkinin, dukkan mumkini shine wanda a hankalce zai iya samuwa, shi yake kira mumkini, wanda zai yiwu a same shi. to in dai mumkini ne zai yiwu a same shi, to ta'allaqar bihi iradatun wa qudratun, kudurar ubangiji da nufinsa sun rataye gare shi. yace fantabihi, to ka faɗaka. ita kudura da irada tana rataya ne da wanda yake mumkini, abinda yake zai yiwu a same shi, to wato a hankalce ta rataye da shi. ita kudura da irada ba ta rataya da abinda yake wajibi, ba ta rataya da abinda yake mustahili, sai wanda yake ja'izul wujudi aqalan za a iya samunsa. to inda yana da wannan, to irada da kudura sun tatai da shi. yanzu misali wannan samman da ake da su guda 7, wanda annabi alaihissalam ya ce kaurin sama kurin murtake ki ya ce ya kai tafiyar ke wato shekara 500 tsakanin sama ta 1 zuwa ta 2 nisansa ya kai shabiyar shekara 500. sama ta 2 ita ma haka, nisansa haka haɗe zuwa sama ta 7. to ita kuma sama duk girmanta a duk wannan abin da ake magana, ka kalli rana ka ga girman da take da shi dangane da duniya, wannan ƙasa ta mu da inda ta fita. to akwai taurari daban-daban masu girma. akwai tauraron da shi kaɗai ya ninka rana sau tiriliyan 11 da biliyan 25 da wani abu, amma dukkaninsu ba su kai leɓacin sama ta ɗaya ba. sannan samman ga baki ɗaya annabi alaihi ce ba inda za ka saka 'yan yatsunka 4 ba ta mala'ika a gurin ba. kuma mala'ikan ga sunan iri-iri, ko ne da irin girmansa. mala'ika jibrilu shi ne yake da fuka-fukai 500, wasu ce 600. da ya buɗe birak sai suka tankare mahudar rana da mafaɗarta. to wa'annan duk gabaki ɗayansu da wa'anda ba masu ba, wanda kawai shi ya san wannan, sai ce huwal khallaqul alimu,
shi mai wato mai halitta ne masani. To duk waɗannan gabaki ɗaya kalma ɗaya ce kun duk suka zama. In yana son kawo da su kalma ɗaya zai zul yadda ka san ka bushe kyandir haka ko ƙurarsu ba za a sake gani ba. To in yana son irinsu so trillion kalma ɗaya zai faɗa isa wannan shine mumkini, wannan zai yiwu, ƙudura za ta iya samarwa, irada da ta yi nufi shi kenan kawai. To wannan haka sun rataye ga abin da yake mumkini. Ya ce wa ‘yan lam yakun ilmin bi nafihi jara, in kuma ya zama ilimi bai zama ba wato bi nafihi jara, wato da korewarsa wato bai gudana ba, wato ilimin ubangiji ko wato ya zama bi nafihi jara abkuwarsa ya riga ya zartar cewa ba zai faru ba wato mushinin kenan alimallahu annahu la yujadu abada, wanda ya san har abada ba zai samu ba. To fa fi ta'alluqil iradati wal qudrati bihi hulfun, irada da kudura sirate da shi wannan sabanin malamai ne. In dai Allah ya san wannan abun ba zai faru ba, to waɗansu malamai suka ce kudura da irada dama za ta rataye da shi ba, waɗansu ko suka ce a'a kudura da irada za ta faru da wannan abun. Daman shi mumkinin ne, akwai wuji da wanqada, akwai mumkinin mawjudin fil hali, akwai mumkinin sayujadu, akwai mumkinin alimallahu annahu la yujadu abada. So daga mumkinata iri hudu ne. Wuji da wanqada sunan da aka yi su sun gama sun wuce. Wanda yake mawjudin fil hali sune mu da irin abubuwan da suke nan. Wanda yake sayujadu sai nan gaba za a samar. Sai mumkinin da kuma Allah ya san cewa ba zai samu ba dama. To ilimin Allah ya san wannan. Sai suka ce to kudura da irada ba za ta rataye da wannan abun ba. Wanda suka ce a'a za ta rataya, shine hulfun sara, wato saɓani ya gudana tsakanin malamai. Sai ce misaluhul imanu min abi lahab, kwatankwacinsa shine ban gaskiya daga abi lahab. Abu lahab a ce ya ba da gaskiya da Allah subhanahu wa ta'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ranar lahira, da irin su fir'auna, irin su hamana, irin su namurudu, duk irin su ne wannan. To imaninsu alimallahu wato mumkinin ne, amma alimallahu annahu la yujadu abadan. Saboda haka kudura da irada ba za su rati da shi wajen samar da shi, saboda ya san ba za su samu ba. Yace wal ba'du lit tawfiqi fi haza zahab, waɗansu sashen malan su kuma sun yi tawfiqi, sun daidaita, sun faɗi na wannan zai yiwu, na wannan zai, wani suka ce ba za rataye ba sun faɗi mafita, wani suka ce zai rataya sun faɗi mafita. Shine da tawfiqi, sun yi tawfiqin wato ra'ayin guda biyu. Sai ce ai marra'a ta'alluqan bihi, wanda ya ga cewa waɗannan kudura da irada za su rataye da shi, to ita bar imkanahul asaliya, yana lura da samuwarsa wato yiwuwar samuwarsa ta asali, wato itibarin zatinsa abin gaba ɗaya, ba itibarin arid ba, wato bujirowa, wani abu da zai bujiro. Wannan bujirowa shine Allah ya san ba zai abun ba. To wannan yace in an kula da wannan to shikenan sai a ce za a wato zai rataye da shi in an kula da zatinsa. Amma aka kula da aridi shine sanin Allah ba zai samu, wato kudura da irada ba za ta allaka da shi ba. An gairihi, wato ga wannan waninsa shine imkanahul asliya, samuwarsa ta asali din, wato yiwuwar samuwarsa ta asali. Wa man nafahu ra'a, wanda kuma ikore yace ba zai yiwu ba, ra'a to ya kula da ta'alluqal ilmi bihimtana, wato ratayar ilimi da abin da yake wato abin da yake mustahili, to bai rataye da shi ba. To tunda haka ne, to su ma ba su rataye da wannan abun ba. Saboda haka abin da yake mustahili
to la ta ta'allaqu fi qudrati wal iradatu to kudura da irada ba sa rataya da shi dan haka wanda suka ce ba zai yiwu ba da wannan suka dogara tunda ilimi baya rataya da abin da yake wato ja'i wato mustahil mumtani to haka ita ma kudura da irada ba za ta rataya da abin da yake mumtani ba amma wa'ancan suka ce tunda ilimi ya rataye da wato wannan zatinsa ba da aradin to ita ma kudura da irada za ta iya ta'allaka da shi da za a kaddara samar da shi to za ta iya samar da shi din da za a iya ko a samar da shi a kau da shi za ta iya to wannan suka ce za a iya suka ce wannan suka ce a tunda ilimi bai rataye da mustahili ba to su ma ba za ta rataye da shi ba wannan ya nan a kamar da mun ya tsaya to an tashi nan gaba sai a shiga wasan urbasir bil mawjudi kad ta'allaka la gairu inda manna kad alhamdulillah to wannan a irin yanzu ne ake da bukatar bi a hankali a dinga gane wannan karatun saboda kusan falsafa ce da yawa a ciki ta hankali lokacin da malamai suka yi wa'annan rubuce-rubuce lokaci ne da maguzawa irin na indiyawa da na farisa da sauransu suna da tunani akan allan haske da allan duhu allan alheri da allan sharri to suna da wa'insu murɗaɗɗun abubuwa a dangane da maganar Allah subhanahu wa ta'ala to wa'insunsu sun zo sun shiga musulunci to kuma sai suke wa Allah a musuluncin kallon irin wannan to ba ta za ka cire su daga wannan sai kai amfani da hankali wanda zai kwankwashi nasa hankalin sannan irgurguza nasu duk ran da mutum ya taho da wani abu ka bi wata hanyarsa ba to ba za ka iya warware shi ba to shi yasa suka dinga amfani da irin waɗannan matakan ya ce in kaza ba kaza ba ne to kaza zai faru in kaza ba kaza ba ne kaza zai faru da haka suka kare aƙidar musuluncin wadda ba za a shiga mata da maguzanci ba ba za a shiga mata da shirka ba wannan suke yi to yanzu ma abubuwa na zamani sun zo masu ra'ayin bautar shaidan da wa'yansu tunane-tunane da karance-karancen da su kansu wa'yanda suka yin ba masu hankali ba ne ba su da nutsuwa in aka saka abin a magwaji na ilimi a gadon fiɗa sai su faɗi to kuma mutane a yanzu musamman matasa wannan suke ɗauka wannan guguwa ta taho take ta ɗaukan mutane suna tafiya to muddar ba a kwankwashe su da ilimi irin nasu ba to ba sai lalace wannan magana ta Allah da ice la'amla anna jahannama min al-jannati wan nasi to fa sai ta hau kan mutane tunda ya rantse sai ya cika wuta ta jahannama da mutane da wato da arjanu to fa ba zai fasa ba sai ya cika wanda dai ya zame sai ya hada shi a ciki kawai to ilimi amin shine makari shine mabudin alheri na duniya mabudin alheri na lahira shine mabudin sanin ilimi sanin addini in babu shi babu abin da za a iya yi saboda haka wannan yanayin zamanin namu akwai buƙatar lura sosai da abubuwan da suke gudana da ake wa Allah wani irin gani a ɗauko wannan a ɗauko wannan a ɗauko wannan masu ruɗarwa suna nan suna ta zuwa suna ta rikita imanin jama'a ana ta rikita imanin jama'a sai a ɗauko wannan abu a ɗora a ɗauko wannan abu a ɗora ubangiji subhanahu wata'ala duk abin da ake a wannan abu ɗaya tak ake so a yadda cewa shi kaɗai ne ba shi da kishiya shi kaɗai ne ba zai gushe ba amma duk abin da ba shi ba ɗazi ne in an zama wata ranka shafa babu shi duk kewaya da ake ka yadda da wannan kaɗaitakar tasa ba mai ƙarfinsa ba mai ikonsa ba mai iliminsa ba mai tausayinsa ba mai arzikinsa ba kuma dawwama mai sai shi
da wanda ka sha anjima za ka neme shi ka rasa, ko ba wanda ya fi kusa da bawansa irinsa, da kowa kusa da bawansa. Sannan kuma shi ba mutumi ba ne, shi yasa yawa kansa kira da ya ce lahu da awatul haq, lahu da awatul haq, wanda zai fito ya ce addu'a ba ta yi ai makari sai ya kafurta da kansa. Iya wannan kira lahu da awatul haq, masu bautar gunki da masu magana taurari da sauransu duk shirme suke, wayannan ba su isa ba. Shine yake da addu'a ta gaske, in an roƙe shi zai karba. sai ce amma abinda kuke sawa a gaba ba Allah ba, ai ba su isa su amfani kansu ba, balle su amfani wani ba, ba kuma za su kare wa kansu cuta balle su kare wa wani, ba za su iya ba. sai ce idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, in bayan ka suka roƙe ni suka tambaye ka a kaina, to ni a kusa nake, ujibu da awatar da'i iza da'a, duk wanda ya roƙe ni ina amsa masa addu'arsa. to kaga wannan wani zai ce maka addu'a ba ta karɓuwa yanzu, ai ba ta taso ba. in yi ba ta karɓu ba, to ɗayan biyu, a ganinsa ne, amma in dai da gaske yake Allah ba sanamu ba ne, ba gurki ba ne, zai karɓa ya ajiye masa sai a lahira, ko kuma ya kare masa wani abu da zai iya cutatar da shi a lokacin abin ya zo, to dai sai masa wannan. ko kuma yana da abin da Allah ba zai karɓa addu'a tasa ba, in ya zo yin addu'a ya kalli girman buƙatarsa ko girman musifa, bai ga girman wanda zai warware musifa ko biya wato sai ya rabu da shi. yana girman wani abu fiye da shi shine aka bar dama, yana sa wani abu sama da shi sai ya watsar da shi, to wataƙila laifin na wannan ne. ko kuma yana cewa Allah yake so, amma in Allah ya ce a yi sai ya yarda, in iblis ya yi masa kururuwa sai ya bi. ya ce lahira gaskiya ce, amma duniya yake ginawa, kuma ya ƙi gina lahira, in yi roƙe shi ba zai saurare shi. ta wani malami suka haɗu da Haruna Rashid a makabarta. Haruna Rashid na fa khalifa, wanda idan hadiri ya taso ya kalle sai dariya ce duk tafiyarka ba za ka fitar ga masarauta ta ba sai na karɓi harajinka. yana da wato kusan sama da ƙasa sama da 30 wadda a yanzu ake kiranta countries, yana da sama da 30 a ƙarƙashinsa a wannan lokacin. to da ya zo sai wannan malamin ya tambaye shi sai kana ku da hankali? ina da hankali mana. sai ya ce masa yaya fadarka take? sai na gyara ta, na yi mata kwalliya, na zuba kaza, na zuba kaza, na zuba kaza, na zuba kaza. ce duk kayi wannan? shama ka san bari za ka yi ko wani ne zo ya gaje ka ko? ya ce to ka gyara inda za ka je ka dawo ma? ka shirya wannan makabartar da ka zo nan za a zo abin da ka kai wannan shirin? ya ce ban yi. ce to ina kake da hankali? to mutane su ne wa Allah irin wannan, ko su ce wai zai saurare su, ba zai saurare su ba. su da ka magana addu'a ba ta karɓuwa wace magana mai yin addu'a ce zai duba shi ya yake, wannan kawai shi ake duba. saboda haka abin duk da ake kewayawa a nan a tabbatar da wahadaniyar Allah subhanahu ta'ala, sannan kuma shine sama da komai, daga shi ba za ka sake samun komai ba. kuma duk ran da ka kuskura baka yanke wannan ba, position ɗinsa ka riga ka kai shi nan ka ajiye, wato amrin ne mahsum, ka yanke shi kawai, babu ran da zai karɓi tattaunawa. to haka ake bukata. amma in wani abu zai zo ka karɓa, to ka shiga wani abu. shi sa ko kiran sallah in aka ce ashhadu an la ilaha illallah, wannan fikira ce, tunani ne da manufa a kwakwalwarka da zuciyarka, amma watakila wani abu zai zuwa ya gindaya maka ya shiga, to sai ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, sannan ya juye ya tashi daga tunani ya koma aiki. shi zai kai kaza, kar kai kaza, kar ka tsallaka layi kaza, in ka tsallaka shirka za ka yi kaza za ka yi, to sannan wannan abun yake tabbata. ko da na ce zan yi magana akan falsafar sallah, to sai na zo ran nan ne zan yi bayanin wayannan daki duk abin da yake cikin kiran sallah, tun daga Allahu akbar, tarihinsa tukunna, daga ina aka samu, me ake so a cimma, ina ake so a je, sannan ashhadu an la ilaha illallah ina ake so a je,
ashhadu anna muhammadar rasulullah ina ake so a je hayya ala sala me sallar ma me ma'ana hayya din hayya ala fala me ma'anar hayya din me ma'anar fala din tukunna duk wannan in ka kewaya kaf baya ɗayan nan ake so ya zama Allah shine sama komai bawansa ne shine khaliqu kulli shay malicin komai sannan kullu shay'in khaifun minhu komai tsoronsa yake ji wa huwa aminin min kulli shay shi kuma amintacce ne ba jin tsoron komai ba abin da yake tsoro duk abin da ija yana yin fankama sai kawo da shi kawai ba wanda ya isa da wani ya ce ni ne to ya gama da shi ko me ya ko wannan abu sai maganarsa sama da ƙasa ya ce iti ya ɗau an aukara zai ce a tena ɗa'i na wadda ku sukan bai shi yaya da sun ƙi sai in azabtar da su ana da abin da za a yi musu yana da abin da zai musu yusabbihu ra'adu bihamdihi yace wal mala'ikatu min khifati mala'iku tsoro suke ji sai mala'ika jibril a rana sai ya dawo kamar beni so sama da 100 in ya tuna jabaruti kawai sai ya narki duk wannan abin nasa wanda fuka-fuki 600 200 sun rufe sama da ƙasa in ya tuna wannan jabarutin na ubangiji subhanahu ta'ala sai ya motse sai daga ba sake dawowa da wannan ya sake tuna duk abin da ka sani tsoronsa yake ji domin fa'alu lima yuridu duk wanda ya san shi to zai hankali da shi ba wanda zai so shi arangama da shi ko kiyamar sai ya so zai tashi mutum shi yasa ce summa amatahu fa aqbarahu summa idza sha'a ansharahu ya karɓi ransa ya kuma sa a yi masa kabari in ya so in kiyama ta tashi sai ya tashe shi duk wanda bai tasa ba ranar alkiyama to ba wani makaluki da ya isa ya tambayi Allah ina wani wanda ya tafi kenan har abada sannan fa'alu lima yuridu abinda ya so shi yake yi ya fa'alu ma yuridu ya fa'alu ma ya sha'u wannan san abin ake so mai masa wannan imanin ma yadda da shi mu bi shi sannan duk wani abu da ka sani da irin aikinsa to shi a gurinsa ba komai ba ne ya ajiye shi ne don kai bawa ko don mu bayi rayuwarmu ta yi sauƙi amma a gurinsa shi ba shi da wata ƙa'ida da ya so kawai sai ya canja ta kun ga dai wuta ai ƙona abu take ta ƙurmus ta zaɓarɓaran na ƙone ta ƙone shi ƙurmus amma aka sa wutar da tsuntsu baya iya wuce ta samanta sai faɗo ya mutu aka jefa annabi ibrahimu alaihi salam ce da ita kuni bardan wa salam sai ta zama sanyi wanda ba makyarketa ba mura to kaga shi ya mai da ita ta dawo haka to shine mai irin wannan iko sannan ruwa wanda shine ginshikin rayuwa da ya tashi sai ya yi wa mutanen annabi nuhu alaihi azaba da shi ya mai da shi ya zama ni'ima maimakon ni'ima iska wanda in ba ita ba rayuwa minti 5 in ba ita sai dai a mutu amma ita ya juya ya halaka adu suka tafi shi kenan harkar electric wannan lantarki current ɗinsa da ake hada negative da positive ita tsawa ya halaka samudu so da ka shi kadai ne ba shi da kishi a duk abin da za a zagaye wannan ake so a tabbatar mana da shi sannan duk abin da yake so ya samar baya bukatar sinadari yanzu samman nan da duk abin da ka sani ba da sinadari ba kawai so ya ce kun suka zama ya ce sama ƙasa kwana 2 sa mata duwatsu da sa mata arziki da dukkan albarkata a kwana 2 sannan sama ita cikin kwana 2 in ka hada 6 amma wannan kwanaki 6 shi kadai ya san su domin ba a samun kwana sai da lokaci sai da muhalli to lokacin ba muhalli kawai sai kuma kwana 6 to daga shi kadai ya san menene wannan a takadirinsa ubangiji subhanahu wataala sannan shine wanda zai iya nannaɗe lokaci kaf ya jingine shi guri ɗaya abu ba lokaci in ka kalli isra'i haka yi masa dan isra'i ba zai yiwu akan lokaci ba zai yiwu ba to an ce tauraro
wanda yake ya fi kusa da rana tafiyar haske wanda yake cin kilomita 300 a cikin sakan ɗaya yake cin wannan a cikin minti ɗaya ikan ci kilomita miliyan 18. an ce tauraron da ya fi kusa sai an yi tafiya ta rana shekara 4.5 sannan za a ji, ko dai bai kai sama ba. to kaga an je sama an wuce ta, an wuce har saman bakwai, an je har sidratul muntaha. yaya wannan tafiya take? ai maganar lokaci daman babu ita, an jingine shi guri ɗaya kawai. kuda yanda ya halicci sama da ƙasa ba sinadari, haka iya wannan abin ba zannan maganar wasu ɗan lokaci kawai. a lissafinmu na mutane minti 40.3 aka yi ya dawo duk wannan wadira mala ba shi sa da ya ce subhana allazi asra bi abdihi laila. so da kakka kawo duk tunaninka da hankalinka aje ya wuce nan. sauran abin da yake faruwa na yau da gobe kakka yi masa kiyasi da hankalinka. shi sa ya ɗauko surori guda 3 a ƙur'ani sai ya buɗe su da sabbaha lillahi. madi ne sabbaha lillahi. duk abin da ka sani ya wuce to ya wuce wannan hankalinka. sannan sai ya ɗauko surori 2 ya buɗe ta zai sabbihu. kaga ga ɗaya da musulmul masdari, ga 3 da fi'ili mudari imadi, ga 2 da fi'ili fi'ili madi, wannan mudari 3 madi 2 ai madi 3 mudari 2. in ka hada masu fi'ilai dinnan mudari da madi 5, ismul masdari 1 6, ta ƙarshe ta ce sabbi isma rabbikal ala, ita kuma buɗe ta da umarni. saboda haka surori 7 duk da tasbihi ya buɗe su, saboda duk wani motsi na rayuwa kar mu sa masa wannan. shi a gurinsa ba ɗazu ba yanzu ba in an jima babu ita. shi sa ya ce a ta amurullahi falasta ta ajilu. inda ba haka ba ne ya ce kakku gaggauta. shi ba ɗazu ba yanzu ba an jima a dai gurin ubangiji subhanahu wataala. sai a gurinmu da ya tsara mana miskinai yana za mu ji daɗi rayuwar mu ta tafi, kuma ba haka ba za mu iya rayuwa ba. wannan rahama ce da jin kai nasa ubangiji subhanahu wataala. sannan ba mai jin kanmu irinsa, ba mai jin kanmu irinsa. ware kuwa in kana so ka gane jin kan Allah, ka ga abin da ya ce laƙar kalaƙanar insana min sulalatin min ɗinin ko sun maja'alnahu nudufatan fi ƙararin maki sun makalaƙanar nudufata alaƙa fakalaƙanar alaƙata mudga fakalaƙanar mudgata izaman faka saunar izama lahaman sun ba an sha'anahu kalkana akhara wata barakallahu ahsanul khaliqin. kaga ya faɗa mana matakai har 6 na halittar mutum. to sannan bayan ya gama ya ce sun masabila ya sarrafu huɗe masa hanyar fitowa. ya gaya mana yadda za a yi dimbarayu din da ya halicce amma bai gaya mana lissafin da in muka je ƙarshen sa kowa zai tsara nan zai mutu ba. ku kalli wannan duk abin da ya bai lissafa da za mu mutu ba sai bashi a rufe. amma halittar mu ya tsara ta, amma mutuwar mu ya rufe ta. to wannan za ka bari ka kama wofi? ka bar shi ka kama wofi a ce wai tauraro zai gaya maka za a yi kaza? wa inda hu mafatihul gaibi la ya'lamuha illa huwa. lokacin al-mu'tasim billah al-khalifa al-abbasi an samu matsala. wata mace ta je amuriya, ita kuma amuriya kamar karamar hukuma ce ta romawa. balarabiya ce ta je kasuwa, wani barume ya same ta mammare ta. sai wani balaraban kawai ya fusata, to kakkarfa ne ya yunkuri zai kashe mutumin rum din. to sai ya amfani da hankali cewa in ya kashe wannan mutumin rum bai taimaki matar ba, domin danginsa suna da yawa, za zo su kashe matar su kashe shi. sai ya haƙura
sai ya fasa abin da ije saye, ya fasa sana'arsa ta kasuwar, daga amuriya tashi a kafa ya kwana ya tashi sai da ya zai Bagdad inda khalifa yake. Mata kuma ta tafi an ta koke-kokenta, yana zuwa da hantsi ana zaman fada, malamai sun zo ana tattauna karatu, sai ce wancan mai tahowar a kyale shi zo har gabana. Ina zuwa ya faɗi yana mun farfashi saboda haki, sai ce an mari talakanka a amuriya, wata mace wani mutum ya mare ta a amuriya, shi ne zo na gaya maka karama mata. sai ce a rufe littafai soja su fito, ni zan je da kaina. Nan da nan kwamandoji suka fito, aka haɗa kayan yaƙi, kawai sai fite tafi amuriya. Ya za a mari mace musulma guda ɗaya? Lokacin khalifa ne. Da ana zuwa sai kewaye garin, suna jin ya zo sai suka rufe garin. Kwana da kwanaki gari a rufe, sai masu bugun taurari suka ce ai ba za a ci garin ba. Sai ce in kuwa na kasa cin garin ai musulunci ya faɗi. Da wani na turo da sauƙi, amma ni ne da kaina, ni ne ramzin musulunci kaf. A ce na zo ban ci garin ba na koma, ai za a samu ragon musulunci. Yana cikin wannan damuwar, cikin dare sai tuna ayar da da kamar bai santa ba, wa inda hu mafatihul gaibi la ya'lamuha illa huwa. A daren yace na komandoji gobe a buɗe garin nan. Sallah azhar a garin suka yi, suka fata-fata da shi. Sai Abu Tammam mawaƙinsa ne, sai as-sayfu asdaqu in ba'a min al-kutubi fi haddihi al-hadd bayna al-jidd wal-la'ib. Takobi shine mafi gaskiyar labari fiye da littattafan masu taurari. Shi kaifin takobi shine yake bambanta tsakanin ƙaryar wa'annan da gaskiyar gaskiya. Yace wani tarawar ne zai hana ka cin yaƙi, gashi takobi ya buɗe ka ci garin. Kaga duk ƙarya suke a shi. Yace lau bayyana amuran qabla mawqi'ihi lam tufi ma halla bil awsani was sulbi. Da tana iya bayyana wani abu mai tasiri ya hana aukuwar wani abu, da annabi alaihi sai zo ya rukuje gumaka da suke Ka'aba, ya kauda ibadatul awsani, da ba ai ba. To saboda wannan karatun abin da yake so ya tabbatar mana kenan, komai Allah shi kaɗai ne zai iya wani abu, amma duk wani bashin ka duba yana da tawaya. Wannan ya zo amin ya ce ya duba ya ce ai ba za a yi kaza ba, ko mutum mutuwa zai yi, abu ya ɓaci abu ya ɓaci, to a ce zai mutu ai sai dai yaudara ko a yi masa magani. sai wani mutum ya kirɓa teɓa, an rasa yana za a yi ragu, zamanin Imamu Shafi'i ya ka samu ne zo sai ce ku kyale ni zan masa magani ya zabgi. Da ya zo ya gama duba sai ce rana kaza zai mutu. Dan duba an gana nan zai mutu, ya ce kawo ranar ta zo ya zabge kamar ba shi ba. Ya ka da an zuwa ce kai ya kankace mana to zuciya ta karaya. To da haka Qur'ani shi Allah bai taba nuna maka ran da zaka mutu ba, sai ya rufe ce wannan ranar sai dai Allah shi ya bata, amma akwai ranar fitowa duniya, akwai ranar fita, akwai ranar tashi. Ya ce ka kula da su, kai za ka yi ta wannan ba ka da hannu a ciki, mahaifanka ne za su yi maka ta haihuwa. Wannan kwata mutuwa kai za ka yi wa kanka aiki, ka shirya wa kanka ita, kuma ita ce za ta zame maka tsani da gada tare da za ka tashi a filin alƙiyama. So da ka wannan kawai shi musulunci ya tsara, shi isa wannan ranar ta haihuwa. Yanzu muke wa Allah karambani, ko da ba karambanin ake ba, jama'a ne suka wuce gona da iri. Shi likita zai ce yana tsammanin rana kaza za a haihu, haka yake cewa expected day of delivery, ranar da ake tsammanin za a haihu. Kuma yana yin amfani ne da lissafin al'adarta ta ƙarshe da ta gaya masa ita matar. Ta iya kuskure a bayan gaya masa, ta iya yin daidai. To a ciki ne zai cire kwana 14, to sai ya lissafin kwana 260. Yana kawai sai ce shi za ta haihu ara. Shi ne kawai abin da ake yi. Sannan in ta zo ita ta sami kwanaki, ta yi wata 9 sai gaba ya fara faduwa, wanda amma dan aice wata 10 iki. So da lissafin watan sama ne,
shi ko kwana 27 ake lissafi da shi. Da haka ake ga su profesa nan su ne specialist a wannan, to kawai kirba ake ta yi kura. Da an ce wata tara sai a ce kwanakin da aka faɗa ya wuce, ranar haihuwarta ta wuce. Kaga kuskure, shi bai ce ranar haihuwarta ba ce, ya ce ran da ake tsammani. Su ko suka cire tsammani, ana cire tsammani to ɓamba ya ɓaci, kuskure za a shiga. Domin in ranar ce ta haihuwa Allah ya yanke kuma ta zo ba a haihu ba, to ɗayan biyu, ko Allah ya rafkana ko ya manta. Shi ko la ya dillu rabbi wa la yansa, wannan kalmar mutane in ba su tantance ba za su dinga kafirta da ita. Ina yawan nana ta mana mu kiyaye wannan, a dinga cewa ranar da likita ya ce ana tsammani, ba ranar da yanke ishe za a yi, don shi bai karambani ba. Wanda aka yi wa aiki shi ne ya karambani yake faɗa haka, shi kuma shi zai cutu, sai cutu. Don la ya dillu rabbi wa la yansa, Allah baya mantuwa ko baya rafkanuwa. Amma da an ce ranar haihuwa ta wuce, to in dai aka ce ita ce Allah ya yanke, to ya rafkana ko ya manta. Shi ku subhanallahi ya tsarkaka abin ya samu wannan abin. So da aka wayannan daidai abin da ake so kenan mu kiyaye, kar mu je mu dinga nasabtawa Allah abin da bai halitta gare shi ba, mu dinga danganta masa abin da bai halitta gare shi ba, mu dinga daukan Allah ba irin daukan da ya kamata ko ya waje ba mi masa ba. Wani a dunkule karatun wannan abin da yake so ya ja hankalinmu a kai kenan. wa qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Subhanallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shi maganar mutum ya mutu a ce ya haka, ai mumkini ne, zai zama a yasa ja'izi ne samu su, a ce akwai shi, za a ce babu shi. Saboda haka ana cewa wani ya rasu, aka ce to ita ce dama ranar da Allah ya ɓoye mana, to yau ta bayyana, iya nan za a tsaya. Ba mu ce ya aka yi wannan kuskure ne, kuskure ne. Ko wanda yake gaya mun sun je karatu Bulgaria na likita, in suka zo yin sallah mutum sama da 100 za su taru a kansu suna ca, don me za ka bauta wa abin da baka gani. Har mutanenmu suka dinga tsoro, ba sa iya fitowa su yi sallah a fili, shi ku sai fito yi sallarsa a fili, a zo a yi ta hujjatayya da shi. Yace dan abin da baka gani ba zai zama hujja ba, ka ce ba shi. Idan sai abin da kake gani ko ka ɗanɗana ko ka shaƙa ko ka tauna, to da kai da dabba kun zama ɗaya. Da ita ce sai iya wannan abin da ba a iya gani ba ta san shi ba, ba ta san shi ba. Yanzu ka ga mu ai ba ma ganin aljan ko sai wanda Allah ya buɗa zai iya gani. Ba ma jin abin da yake gudana a kabari sai wanda Allah ya sa wa kunnensa makarafon ɗin da zai ji. In ya sa maka ba abin da ba za ka ji, amma su suna ji, dabbobi suna gani, dai ya buɗe musu wannan, amma mu ya kiyaye saboda mu mutane ne. Akwai abin da sai da hankali za ka gane shi. To suka ce ai wai sai wani ce to ai kun zama dabbobi, in sai abin da kake iya gani ko ka taɓa ne. To sai aka yi sa'a su sun yadda akwai aljani,
ke to kushi kun taba ganin sa a'a to kun ga ya aka yi haka sai ne tambayi kowanne shin kana da hankali yawa ma zai tambaye wannan ina da shi ma ka taba ganin sa ko ne ya taba ganin hankalin ko taba dandanan sa ko ka taba shaka ko taba shafa shi babu to sai mutum ya turus da irin wannan ake turan nan sai profesan su ya zo ya sha shayi yana gama shan shayi sai ya mutu take nan da nan aka ɗauke shi aka kai shi aka kira wasu suka zo sai da aka yanyana shi aka feɗe shi tas wai a ga dalilin mutuwar ba a gani ba to ya aka yi haka ya mutu sai ce musu wanda ya halicce shi ne ya kashe shi shi in ya tashi kisha baya yanka da wuka kamar rago da ake yanka rago ba wani duka ba wani kawai sai da gabara kuma in kun isa ku dawo da shi aka gama cike babu dole suka haƙura to wannan tunanin namu ne ke zama irin wa'annan a ce an mutu shi kuma a cikin an yi mutuwa sai ga ana yanke jiki ana faduwa ana suma ina musulmi zai zama haka allazina idza asabarhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya san daga ina ake kuma ina ake yanzu kuma ina za a amma mutum ya zama irin su Iliya Abu Madi ai kaga an zama matsala mutum bai san daga ina yake ba bai san me yazo ba bai san za dole a ruɗa yake to biyan wannan ruɗamin nasu su musulmi yanzu suke dosana wani ba san abin da suke ba Iliya Abu Madi wani mutum ne marubuci ya yi waƙe-waƙe shi bai san daga inda yake ba ko bai san me yake a nan bai san kuma ina za shi ba a ruɗe yake amma musulmi an gaya maka Allah ne halice ka ya lissafa maka matakan da ibi wajen halittarka ya fito da kai duniya na kurjikun ifla ko minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzilil umri ilkai la ya'lamu min ba'di ilmin shay'a mataki duk an sani nan da ya dinga lissafi sai ce tabarakallahu ahsanul khaliqina summa innakum ba'da zalika lamayituna summa innakum yawmal qiyamati tub'asuna an gama amma shi wancan bai sani ba so da haka a fagantu yake to wai an yi mutuwa ma sai mu zama irin wayannan ai ba daidai bane musulmi mu dinga dauko wannan dafin muna shiga shi yasa duk cututtukan da wayancan suke mu ma yanzu muka fara so duk tunanin mu ya fara zama iri da cutar da kyawawan ɗabi'u suke kare ta in babu su da kyakkyawar aƙida to za su gi mutane in suke ta samun mutane iri-iri wanda da musulmi ba sa kamuwa da irinsu barin wannan ne amin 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 Okay. Assalamu alaikum. Sai ka kula da zarfu da mazarufu shi ake magana zarfu da mazarufu wato muzubi da abin da aka zuba yanzu a sami batta ai muzubi ce sai mace ta samu auduga ta saka zinaranta ciki sai ta saka a cikin battar wanne ya fi tsada da battar kowanne to duniya ga baki ɗayanta sama da ƙasa muzubi ne ɗan adam shi aka saka shi ne shugabanta kai mutum shi ya sa annabi ibrahim alaihi ce inni wajjahtu wajhiya lillazi fadara samawati wal ardi hanifan khalaqa samawati wal ardi sama da ƙasa amma bai faɗi mutum ba saboda shi autonomous ne daban yake autonomous bade an haddace sama da amma ba za a sa shi a ciki ba saboda shi an ba shi yanci mai iko ne da kansa shi ma sai mun zo falsafar sallah za ka gane yancin da aka baka ka gane irin kimarka a gurin wajen tafiyar duniya dabban aka yi mutum shine mazuruf saboda haka shi kuma yana da kyansa guda biyu da ke cinsa shine innahu kana zaluman jahula
an ɗauki amana an ba sama da ƙasa suka ce ba za mu iya abu da duwatsu shi ce ko Allah ba ni zan ɗauka shi sai ya ga cewa wayancan kamar sun yi tumbe sun yi su'ul adabu sun ƙi karɓa sai Allah bai kamata ya ka abu a ƙi karɓa ba sai ya karɓa sai ku yana da sankara guda biyu jahilci da kuma zalunci to wannan su suke sa shi wannan sankar take jikin su yasa sai ya saba a zo da kaza ya ƙi a zo da kaza ya ce sai ya yi wani abin ya ce ba zai yi ba wannan sankara ce take damunsa innahu kana zaluman jahula in kana so ka gane dan adam yana da wannan samu yaro wanda ya fara dan tatata ba shi wangiya ka ce da sai malam mai duka ka ga me zai yi duka to ɗabi'arsa ce haka to wannan yana da cikin abu ne sa dan adam yake haka to duk kuma halittun ba sa so takadu samawatu ya tafaddarna watan shaqul ardu wata khirul jibalu haddan anda aulir rahmani walada sama so take ta kekkece ta fado ƙasa tana so ta rubza ta kekkece duwatsu su aman wuta saboda an ce Allah yana da ɗa to shi ke hana su duk halitta ba ta son wannan da ɗan adam kuma shine shugabanta kuma shine kangarau shi yasa ran da za a haifi annabi alaihi salamu aka ga abun mamaki wajen haihuwarsa saboda duk halittar ta fahimci wannan shine zai zo ya daidaita ɗan adam ya haɗa shi da su tafi daidai yanda Allah yake so jagoran ya zama Allah yake bi kamar yadda suke bi shi sa duk halittar duniya sai da ta yi murna aka ga abubuwan mamaki wajen haihuwa annabi alaihi salamu saboda wannan zai zo ya saita shugaban halittar na gadoran ƙasa mutum ya daidaita shi ba Allah halittunsu zama suna tafiya tare da shi suna jin daɗi ya zo wannan shine sirri assalamu alaikum haka ne haka ne ƙwarai kuwa ai ba wani abu wannan aka yi so damar lissafi ne a yi na ran mutum zaman da zai a cikin mahaifiyarsa shi yake yanke wannan ran da za a haife shi shi yake yanke wannan so da aka calculation ne an lissafa duk abin da zai yi har zuwa ran da zai mutu an gama lokacin da yake cikin mahaifiyarsa yana ɗaura ta jini tayi ne shi in ya zo duniya to sai kuma ya zama wato duhola san yafe haka mataki-mataki har ya zama shehun harim wannan a lissafa suke a gurin ubangiji subhanahu wa ta'ala sau da haka yanda iso haka yake yi subhanahu wa ta'ala sai dai calculation da lissafi na rayuwa cikin mahaifa ya fa bambanta da namuna domin lokacin ba irinsa ba ne wani malaminmu ya taɓa zuwa an yi rasuwa ya yi ta'aziyya sai aka yi masa tambaya a wannan sai ce duk wanda ka ga ya rayu a cikin mahaifiyarsa ya zo duniya ba wanda yake gaza shekara 1000 a lissafin mahaifa duk wanda ka ga haifiyarsa ya shekara 1000 a lissafin mahaifa calculation ɗin ba irin na nan ba ne sai ya fito nan kuma sai mamakin can in aka ce zai koma sai ga ina zai iya komawa ya ma aka yi raye a nai wani irin kunci ne da wannan gurin kuma sai ka duba zulumatin salas ɗin da ubangiji yake faɗa akwai gisha al'amniyo shi ne wanda yake rufe da ɗan wanda mu muke kiransa riga in aka yi wuce an haifi mai riga to ruwa ne a ciki yake bindin-bindin ya ta ninkaya ta wasansa komai sannan ɗayan kuma yana da wajen aiki 5 sannan ɗayan shi kuma ya sake rufewa yana zuƙo masa abubuwa yana kai masa oxygen ne wane ne yana kaiwa
ana kai masa abinci da sauransu. Ɗayan kuma na uku shine argisha'u saƙi, shi ma riga ce ta rufe shi kuma kamar tuntu ike irin na ɗorawa, murmushewa ike yi. Shi kuma nan duk abin da ɗan ya yi na bayan gari na bawali don yana sai kuma sai ya koma na uwa ta karɓe nata shiga nata i karɓe. A nan zai taba rigizarsa ita alin ƙayarsa ji zai a duk abin da Allah ya halitta ba inda ya fi nan faɗi. Fi zulumatin salas. To in ya zo zai fito duniya kuma shi ne ake cewa faya ta fashi, shi kuma wannan labarketin gurin yake santsi. In ba aka ba kawo mutum duk ya kurje ya gogoje kansa ya goge idansa ya goge hancinsa komai nasa a rauni zai zo, wannan zai wanke gurin. Duk wata halitta wacce take zama wato cuta sai ya kashe ta, kemikal ne mai ƙarfi sai zo ya wuce ba tare da wani abu ba, sai ya naɗe shi kamar alkaki. Zai ɗaga mazaunansa sama ya mai da kansa ƙasa kuma bayan uwar ba gaba ba, saboda gurin bawali da yake fita da bayan gari kada wari idame shi sai bai da shi na. Sannan ya ɗauki kan ya ɗora masa a cinyoyinsa, ya ɗau hannun dama ya ɗora a cinyar hagu, ya ɗau na hagu ya ɗora a cinyar dama, sannan ya ɗau wato dunduniyarsa ta dama ya tsaka a wuyan mahaɗar ƙafarsa ta hagu. To sai fasa wannan abin inda ƙofa allura ba za ta fita ba, sai ya buɗe, sai ɗan yatsa ɗaya ya fita, 2, 3, 4, 5 shikenan faya ta fashe sai a haife shi. Yace sun masabila ya sarau, sai buɗa masa hanya. Wannan amaliyar da ake shine aka ce suna ɗaukan shekara 1000 a lissafin mahaifa kafin ya fito. Ko da an yi wancan ɗin haka yake, kamar zanzan kabari ne a yi rayuwar barzo ita ma ba irin nan bace. Da wanda ya rasu tun ƙabilu ko da habilu, da wanda zai rasu yanzu yana rasuwa za a busa ƙaho, ba wanda zai fi wani tsawon lokaci a barzo, babu shi. wadda ƙudura ce kawai haka yanki. Ai Allah wani kallo muke masa kura. Yanzu ba abin da ya bukata musulmi a nuna su san waye Allah, su san meye Allah. Ba wanda zai dinga firgita mu a wufi. In ka salawa zai firgita ka, sai me ba abin da yake tasiri sai da shi. Annabi Musa alaihi salamu da Fir'auna ibiyo su yace innahu la shirzamatun qalilun. Ya jama'a ce hikunna na tsorot tsirari wa inna la jami'un hazir. Mu masu sarauta ne, masu iko da makami, ba abin da ba za mu yi ba, za mu je mu suka kamun kaza kuku. Ita ho da aka hango korarsa ya tinkaso ce inna la mudrakuna, ai za a cin mana. Shi wanda ya san Allah sai ce kalla inna ma'irabi sai hadini, sai ce dauki sandar da kirwa. Ina dukansa sai hanya 12 ta tashi a bushe kawai, sai wuce. Ga ruwa dama ga ruwa hagu, in kai haka kana taɓa ruwa, kai haka kana taɓa ruwa. Lokacin da muka je hadikatul Qur'an sun yi irin wannan fanfalaka din nan, muka shiga, in dai haka ina taɓa ruwa nan, ne haka na taɓa ruwa a nan, ga hanya dodar. Ka gani Fir'auna yana zuwa ya ga su sun shiga sun wuce, yana zuwa mai hankali ne ce wa'annan isa ce ni kwatarko ne. Ya san bai isa a yi masa wannan ba. To ka ga me wannan ikon kenan, kawai iwon nan da ya gama aka wuce, su suka wuce wasu, Fir'auna ya zo aka dirmiyar da shi. Duk abin da yake takama da taukaka da shi ne waye, yana so ya zama ya dawwama mulkinsa ba irinsa. Alaysa li milku misra wa hazihi anharu tajri min tahti. Da ya gama yace ana rabbukum wal a'la. Da ya tashi nuna mar iyakarsa, yanzu a wani guri yake pyramid, an sa shi a gilas, yanda yake sai da wama an dawamar da shi a gurin da duk wanda ije sai da ji jirin alamar mutuwa ce, amma ba farin ciki a gurin. Haka zashin kiyama haka zai bashi. Yasa ce al-yawma nanjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. To kudura kenan ta ubangiji subhanahu haka yake yi. To an san shi shikenan ba wani abu. Annabi da sun suka jiga kogo
aka biyo sawo in suka duba kafarsa za su gano su sai Abubakar ya ce in sun duba za su ga mu ce la tahzan inna laha ma'ana shikenan ba abin da zai biyo ba an gama. To wanda ya san Allah haka yi subhanahu wataala. In ba a san shi ba shine yanzu duk tsoron da muke ji na talauce mu kasa daukan nauyin yan uwa, dan uwa ya mutu, yan uwa su dinga jin nauyin daukan nauyin ƴaƴansa suna goce suna ta abu, duk rashin yadda da Allah ne. Annabi sai ce infik bilal wala takta min zil arshi iqlala, ciyar kakka ji tsoron talauci daga ubangijin al'arshi ba ka zai. An fik yunfaq alayka, kace za a ciyar da kai, la tu'i fa yu'illahu alayki. Haka ya ga nana ummu salama da jiranha, kake hana sai Allah ya hana ki. Nana Aisha ko ce da ta la tuhusi fa yusillahu alayki, kake kididdige sai Allah kididdige zai baki. So da ita mai kyauta ce, in ta ba lokacin azumi take sai ta manta tana azumi ma ta aje abun bude baki sai ta rabar. So ce in za ta kirga ce kake kirga dumbuji kawai bayar, in shi ba shi ma haka zai muke dumbuje ba zai kirga ba. To dole mu'amala ce yanzu aka daina wa Allah ita, kowa yake ta shiriri ta yake ta abu, kuma da abin da ya samu ya tara yamfadu. To Allah ce ma inda kun yamfadu, duk abin da kuka tanada kuka boye ko karewa yake, amma inda lahi baki, wanda ka ba Allah ajiya shi zai tabbata, in dai ka ba shi to zai tabbata. Yanda ake rainan dan doki haka yake rainan abin da ka bayar. Ka ba da shi kamar kwallon dabino, in Allah da sai ya maka shi saboda girman dutsen Uhud. Sai da imani mutum zai yadda ya wannan, in babu imani ya yadda ya bada abinsa a nan duniya ya mutu ya je tarar babu, ya ci duka ya ce hisabi na masu rai su ce lalace ya zama farar gawa. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Farar gawa mana ai mafi yawan za a yi in mutum yana da kuɗi bai tarbiyyaci 'ya'yansa ba, in ya mutu ai farar gawa ce ba abin da ake munna, duk abin da ake so da dabu shasha to an samu dama za a yi, shine farar gawa ai. Inda da abin da ya wuce mutuwa ma shi yayi, tana ci ma su masa addu'a ba za su yi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. Ai wannan wanda ya ce waje lahira ya gani daman ma gabaki daya ya fita daga musulunci, domin bai yadda da ranar lahira ba. Yau mai jama'a kula yawmil jam'i zai ce zalika yawmut tagabuni, kuma yawmul la raiba fihi ne, ba kokonto a ciki. Duk wanda ya ce wa ya je lahira ya gani kaga bai yadda da abin da aka faɗa ba, saboda haka a nan gurin sai dai ya jaddada imaninsa. Mutuwa dai ya san zai mutu, amma kuma akwai abin da zai gamu da shi, shikenan. Allah ya kiyaye mu. Duk san duniya shi ke haifar da waɗannan abubuwan duk da ake fama da su yanzu, kuma barinta za a yi. Dama ita illa ta biyu ce, ko ta tafi ta bar mutum ko kuma ya tafi ya bata. In mutum yana takama da mulki, to ran da ya sauka shikenan zai ga babu. Ko wanda ya je aka yi handin oba sai kuskure ya tafi da motarsa ta gida ba, hai da aka gama duk sai mu na haka ne suka rabu da shi. Yi mai mulkin aka kiwo shi ba mu naka ba ne, mu na haka ne, na haka ba naka ba. Ana rantsar da wancan gabaɗaya sai suka bi shi. Shi wannan sai zo tawaiwai kamar kura ba kowa, kaga har ya zama talaka ba inda zai. A wata ƙagwari an ce wani hakimi sarkinsa ya tuɓe shi, zagin da yake bin sai yana riƙe takalma ya ce in go takalman ka zan bu wani, ba zai zauna tare da shi ba. To kaga duniya ta rabu da shi, a ƙarshe sai dinga begen murigayya, shi zai dinga begen murigayya. Ta riga ta gama sai ya samu randa guda biyu ya zuba ruwa ya sa moɗa ya sa gwangwana ya koma gefe ɗaya ya zauna. Wai ai shi mai mulki ne, in ka zo ka buɗe randa ce kai rufe waccan za ka buɗe. Wai ai ya sa ka ya hana ka, to me amfanin wannan? Kaga ta rabu ta bar shi ai, ko akwai wanda a nan ƙasar shugaban ƙasa ya yi lokaci yana kai ya dinga abubuwa na ce da Allah jama'a ku yi haƙuri, lokaci ne. Yana sauka ko wata shida ba a yi ba a gosulo ɗin garinsa irin turancin
mutanen Najeriya gosulo ko ya ka ji kamar turancin gaske ya ce gosulo sai da ya awa hudu a tsaye ko wata shida da sauka bai ba awa hudu a tsaye ana hanya ta murɗe kafin ya wuce kaga wannan ya wuce ta tafi ta bashi duk abin da yake so sai dai ya roƙa an ga dama ya ga dama a bari wani ko sai waye gari shi ba lafiya ana kallon sa wanda za a yi akwai wanda aka taɓa yin haka da shi ya je multazam yana addu'a a lokacin wani mai mulki anan ya cire shi daga mulki ya kwace daga gidansu kuma dagaci ne sai dinga addu'a Allah da musu da mulkinsu sai wani mai masa wasa ce habawa ne ka hada da lahira ce san ba zan hada da lahira ba ka rabu da ni sai mamakin hankali sai ya kyale shi Allah ya karɓi addu'a sai gashi an dawo da su suna kai ɗan lokaci kaɗan girma ya kama shi baya sanin me ake sai dai wani suke cin gallan mulki sai dai a da sunansa ake yi amma shi bai san ma me ake ba abin da za a iya gaya masa ma ya gane kaga ta rabu da shi to in bai ba Allah ba shikenan an gama to wani kuma tana nan din sai a zare shi shikenan sai a zare shi a tafiya ko wanda ya karɓi cin hancin miliyan 50 mana 7 ba a yi ba yana kabari shikenan an gama da shi to duk irin wannan ne haka akwai wadda ta zo gidana ta zo ta karɓi bashi gurin iyalina da aka zo ranar talata ba na manta aka yi mata magana sai ce biya ki a lahira ya fi min sauƙi sai shi kenan kya biya a lahira talata da ta zagayo tana kabari mu ko za mu ce a yafe mata ne ko da muna ci a yafe mata irin wannan ba za a ce gatsali ta yau Allah ta gaya Allah yake an haɗu ma warai kuwa to haka akwai wanda ake bin sa miliyan 20 da wani abu shi ma da ije yana faɗa sai ce da za ka bar min na biya ka lahira da ya fi min sauƙi sai ce to ka biya da lahira ce ba kai kaɗai ba ne shi ma bai wata 3 bai mutu duk wannan ƙin da yake zai mutu in ya mutu wannan mutanensa magadan za su ce lalasu ba hisabi a kai amma shi zai fuskanci wannan tare na zai san Allah sai ya shiga ka duk wanda ya wannan ce je ka abinda muke fata Allah sa ka farka kafin ka je inda farka ba za ta yi amfani ba kuma duniya da za ka gane duk wanda ka gana wannan fa bacci yake bai san baccin yake ba dan mai bacci yana munshari yana hana makota in ya farka kace yana munshari sai bai yi ba dan bai haka to haka mai wannan yake haka waka yake akan daidai yake sai in Allah ya buɗa masa zai gane to sai a roki Allah kada ya bashi ya mutu akan haka mu kuma Allah ya kiyaye mu kada ya wannan dafin ya taba mu assalamu alaikum Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai babu abin da yake gigita mala'iku akan Allah irin iliminsa. Shi yasa ya ce ala ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabiru. Shi mutum
Allah da ya tashi sa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun komai bi nayi ko kwawa azantu a ƙarshe sai ce da mu fafin ru'i lallahi duk abin da ka kama ba ya iya tsayawa da kansa sai ya jingina da wani Allah shi kaɗai ne a tsaye je ka gurinsa a hikimarsa ya yi gaba ya yi baya da ya yi mutum dukkaninsa gaba ne ba baya ɗan adam ba zai ji daɗi ba ya yi dama ya yi hagu da ya yi dukkanin hannayensa da ƙawawansa duk dama ne to ba zai yi rayuwa ba za ta yi ba in ya yi shi duk hagu ne rayuwa ba za ta yi ba ya yi samansa ya yi ƙasansa da ya yi shi ɗaya to ba zai tafi ba to wannan shine bambanci ya halarci mace da ci namiji to ita mace subhanahu wa ta'ala a ƙugunta kawai tsakaninsa da ƙugun namiji akwai bambanci 19 a irin yadda izuba shi sannan ƙwaƙwalwa ita ce komai girmanta da ƙanƙantarta to ta ɗan adam ta fi kowace girma da nauyi to ta mace da ta namiji nauyinsu da girmansu ba ɗaya ba ne saboda haka shi yake amfani da hankali ita kuma yake amfani da zuciya in ka haifi yara suka zo aka so za su fara magana to za ka ga macen ta riga namijin fara magana saboda magana tana cikin karancin hankali za ta ma'aƙalar mar'i to ƙalla kalamu saboda an mata wannan zubin aɗifa ce da ita tausayi da karɓar yara da yadda za ta iya musu aka yi mata wannan zubin shi kuma kariya da jagoranci shi aka ba shi babu mutumin da zai ce ga mota a shiga da fasinja amma ba mai tuƙa ta ko wanda suka fito da ita ta zamani akwai wanda yake programming ɗinta ai sai ya gama sannan za ta tafi to gida ne zai zauna babu wannan akwai jirgin ruwan da zai tafi babu pilot ɗin da zai tuka shi akwai jirgin sama da zai tafi sai gidan aure ne zai tafi ba wannan ai da hikima ubangiji wannan duk ka je wannan soko ne ba basira ko ɗaya zo suna kayar wannan zantattuka ubangiji da lissafi ikayensa saboda haka harka ta zauna to ya kama zauna ne ya kama bata abubuwa suna iya faruwa idan ka barwa wanda ba shi da reasoning tunani ka ɗauki harkar saki a hannunsa kamar tangaran ne ana sakinsa zai ragargaji ka ba wanda da zuciya yake amfani da ta tuko shi kawai zai yi don akwai igiya miliyan sai ta yanke ta amma shi in ya ansa sunansa da wanda aka ba nan amana zai yi haƙuri a yi masa sai ya haƙura to ita sai abu ya ƙure don ka a ce an rufe mata ƙofa sai aka ba ta ƙofa kuɗi wannan shine hikima da ubangiji ba kawai da ka Allah yi wannan abun ba sannan da aka zo aka ce an yi wannan din aka ce masa in tana al'ada ya kyale ta kar ya biya bukatarsa ta sha'awa in tana biki ya kyale ta kar ya biya bukatarsa ta sha'awa a wannan lokacin ya ninka haƙurinsa da ita so da jininta ne yake raguwa damuwa ce take samunta ciwon kai yawan jin amai tashin zuciya sannan da kuma duk wani abinci saba ce sai fita a kanta to a wannan aka ce ya haƙuri da ita duk an tsara abin da za a yi mata da haƙuri da ita da komai in an zo sakin ma duk da wannan ƙarfin ƙwaƙwalwar da aka baka da tunani reasoning ɗin da fikira sai da aka sake maka wani kan da garki kuma da aka tashi sai annaba aka yi kira da sama sanda mu lura ce ya ayyuhan nabiyyu duk sai mai haka sai ya canja magana ce idza dallaqatumun nisa fadalliquhunna li'iddatihinna wa asul idda kar a yi shi sake kawai yanda mutum ya ga dama a'a sai ta yi tsarki ko ba kusance ta a wannan tsarkin ba sannan sai a sake ta sannan an sake ta la tukurjuhunna min buyutihinna wala yakhrujuna illa ayyatina bi fahishatin mubayyana kar su fidda su daga dakunan su a bas saboda me ce la tadri la Allah la yuhdisu ba da zalika amra wanda ila abin zai kwanta
shedanin da ya shigo da zuciya ta taso za su kwanta sai su daidaita tsakanin su shi ba sai wani ya ji ba. To na kaga wani ya zo ya ce zai tuhumi Allah, wani ai kaga jahili ne kawai. Allah da ba abin nan yi ba shine watakila kadan zai tsora kaina abubuwa, amma akwai buƙatar a irin wannan lecture akan bambancin mace da namiji da irin yadda abubuwa Allah yake tsarawa, yadda za ka gane mai Allah yi. Akwai balance a ciki, total balance ko perfect balance ubangiji ya hana mata rafi kalkir hamani min tafawit babu. In soko ne wani bature ya je ya gama bincikensa na shirme sai zo ya kawo mutane su ɗauka wani abin ku zo ku gani izo, amma aka sa shi a gadon fiɗa na ilimi sai ga ya faɗi. Wanda ya goyi da bayansa ma sai kamata ya shiga layi a psychiatric hospital a dinga ba shi magani yana sha, kamar yadda Charles Darwin kaga ya zo ya akan origin of species, shi ma da ka kalle shi kaga sokon bature ne kur, amma aka ɗauka ake bin sa aka duk ilimin biology ya karyata abin da yake kai, amma aka ɗauka yanzu a makarantun mu shi ake koyawa yara. Ta bakin wani sakataren gwamnati da aka taɓa yara sa Allah ji kansa ya ce min babu abin da yake bashi takeici da Najeriya ta karɓi mulkin kai kuma ta ci gaba da tafiya akan yin da tura suka batta. Babu basira a wannan, sun tafi sun ɗora ma akan wani kuma yanzu ma wai ake tafiya a kai. To yanzu ma ƙara lalacewa ake gabaki ɗaya. Masu mukaminmu da masu wakiltanmu duk abin da yake tafiya ba sa kula da shi. An cire tarihi, wanda ya sa a cire tarihi a ƙasar daman shi ba shi da tarihi. In aka cire ba mu san kanmu ba shi kenan an akwai tarihi za a san shi waye, za a san musu waye, to sai sa a cire. Mu kuma namun da muke shi kuma muka zama sokwaye mu zage dantse a yi wannan sai a cire shi. Duk abin da zai mana amfani sai a fito a ce a soke a hana. Akwai wanda a majalisar mu ta nan ƙasar ta ƙasa ta tarayya wani zubin nasu da aka yi ƙabilarsu idan miji ya mutu matarsa sai an ba ta ruwan wankansa ta sha sannan za a yi daba ita ta kashe shi ba. Amma da aka kai cewa a yi motion a majalisa a hana wannan sai ɗan ƙabila ya ce ai na zama wakilin banza, wannan al'ada ta iya da kakanni zan hana a yi, wallahi ba wanda ya isa, amma namu nan sai su bari a rusa wanda ta abin da yake da amfani. Wannan shan ruwan gawar shi ya kare. Haba wani irin abu muke ne haka? Allah ya sauke. Amin. Inda ana wato da lokaci dai. Saboda yanzu lecture yanzu ya kamata ta fito da ilimi ce kawai. Dan mutane su san suna shiga kaban alabai suna da'awar ilimi ma ai a wata shida za su yi mutum ya san ƙarya yake. Ya san ilimi ya wuce yadda duk wawan ƙasar nan yake nufi. To sai an karɓul hujjati bil hujja, ilimin za a zo yanzu in Allah yadda to wala dinga fito da shi a ga akwai wanda ya ce ilimi ba ilimi bane. Yaushe za a tsaya ana shirme irin wannan karatun kawai za a dinga fitowa da shi kawai, amma sai an yadda. Sai da yake wata irin ƙasa muke da ita a nan na sha maganar ina shirin abin da za a yi maganin masu shaye-shaye, amma da yake ba tsari ne na kankari ba buri ake da shi ba, ba wani mai mulki ko dan majalisa da ita biye ne wani taimako za a yi ya za a kai wannan aikin saboda al'umma ta dame su ba wani mutum wanda yake babba da ita biye ne ya za a yi, ni ma na kewaye da ni in ba su taimake ni sabbin biye ne ya za a yi ba, haka aka kyala abu. Saboda haka al'umma kasar abu tausayi ce, duk wanda yake so zai taimake ta ba wanda zai taimake shi, ba wanda ya yarda da cewa al'umma tana cikin bala'i tana buƙatar a fidda ita ba ta dame shi ba. Inda ƙasa ce wannan kalmar da na faɗa da yanzu an zo an neme ni an ba da damar da zan yi wannan aiki, amma ba abin da ya shafi kowa. Sai masu tasowa sai abin tausayi ne. Allah ce muke mu zai mana mafaka. Mu dai iya abu faralin mu za mu yi kawai, in muna da rai iya abin da za mu iya kawai za mu yi. Allah ya san mun sauke faralin mu.
ko a yi nasara ko ka ai ba aikinmu ba ne, amma wanda Allah ya ba raga ma al'umma a hannunsu sai Allah ya tambaye su al'umman nan. Assalamu alaikum. Ya sai kaya 10,000 ya sai 30,000 bai ci riba ba. Ai riba sai a rance ake yin ta, kawai abin da ya ci ƙazamar riba. Addinin sa in kiyama ta tashi ba zai iya karɓa su, ba shi da ƙarfin da zai karɓe shi a lahira. Shikenan addinin ya raunana, amma ba riba ici ba, ƙazamar riba sunanta, wanda kamata ya sassauta ya ci kamar 1/3. Shikenan, amma ya fiye da haka ba za a ce ya ci haram ba, amma ya wuce gona da iri, ya raunana addininsa, domin addinin yana da ƙarfin da zai iya karɓarsa a kiyama, to yana da raunin da ba zai iya ba. Shi ne haka raunana shi. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum. Na? Ina fa kyautata, ai tsaurarawa yi ai. Warai kuwa. Na bar sa addu'a da iman wale min amri ummati sha'an fa shaqqa alayhim fa shu'a Allahumma alayhi, wanda ya zubunci lamarin al'ummata ko ta me wani abu ya zo hannunka jama'a za su bukata, in an tsawwala musu shikenan, ya ce Allah ya tsawwala musu, ya tsananta masa, shikenan an gama. Amma in ya sauƙaƙa, ya ce Allah ka sauƙaƙa masa, ya samu kansa a matsala. Bai kuma ji tausayin al'umma annabi alaihi salam. Annabi yana jin tausayin al'ummarsa. San annabi alaihi salam shine ka ji tausayin al'ummarsa, kar ka bari tsada ta faɗa musu. Al'umma fa wata iri ce, sai ka rarrashe ta, ka bi ta a hankali. Mutum ne yake neman aure, matar yana ta ganin in bai aure ta ma ba zai rayu ba, ya zauta a kansa ya aure ta, sai ya sako sabuwar shadda, wacce shadda ce ta fi tsada ne na gezana, ko ya sako gezana safara tas. Yana zuwa sai kanin matar ya fito, ya ci doya, ya ci alala da manja, ina zuwa sai ya damuke shi, ya goga masa bakin da hannu a ciki, zai kwankwanda masa mari? Ai ba zai, ya sai ya shuru. ɗan wawa na gidan sun gani suna faɗa sai a bace ba kuma yaro ne. To haka wani al'umma take, wala kar ka taɓa ta, ka taɓa ta annabi ka taɓa alai, sai shikenan sai a maganin mutum. Yanda ba za ka maru wannan ba, ka ɓata hanya, haka duk al'umma annabi za ka lallaba su, kai musu kirki, kai komai. In kai wani abu, tun da shi kullum ta ke rabbi ummati, to ka kiyaye wannan, ka bi ta a hankali al'ummar, kada ka taɓa ta. Yanda ba za ka maru wancan ba, za ka ɓata hanya, haka ba za ka cuci al'umma annabi alaihi ba, sai ka zauna lafiya, ka kiyaye. Assalamu alaikum. To ya ce matarsa ka ta fita a bakin aurenta, ya san mahaifiyarta ma ta hana ta taƙi hannuwa, to da ya ga ta yi azama za ta yi a zuci, sai ya janye wannan, shi kenan ta janye ai, ba ta fita ko ba. Ai ba a mace haka dama, duk mai hankali baya mace gindaya mata sharaɗin in ta fita a bakin aurenta ko in ta yi kaza bakin aurenta, mai hankali ba zai ba. Ai adifa ce take kaɗa ta, ba abin da zai hana ta ta yi. In ta ce sai na so na ji kunya, namiji ne sai zakara ya ba shi sa'a, yaushe za a haɗa shi da wani, ba zai ba. Haka aka da ai sace adifar ai, da haka aka halice su da adifa aka yi su. Shi ko namiji an halice shi ne bil aqali, wanda hankali ko a hankali ke bin abu, yana bin sa kuma yana masa linzami, shi ake sa nuhya, jam'in sa nuha, na ayatul ulin nuha, shine linzami, ya hana ka yin abin da za ka zo kai da na sani yin anjima, shi ne hankali. To ita ko ba ruwanta da wannan, saboda haka ba zai hawa, yana ce ya janye shi kenan. In ma ya faɗa ɗin ta fita bai sani ba, to auren yana nan. Abu guda ɗaya kattai karambani ta gaya masa, ni dai zan gaya maka gaskiya na fita, to ta yi ɓanna. Ko kuma wani ɗan gunzugulu ya zo ya tsara ya ce ai wance ta fita, to ya gama bata sha'ani. Amma ta wuce ba sai rige na magana ta kare, babu ita ko ya sirrin magana yi,
assalamu alaikum.